بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أصحب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. إمام مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دكا نغوديا تبتغ الله سبحانه وتعالى واندي ساكي باموانا داما نساكي قصن شوا تاردكو a cikin waɗannan darussa masu tarin albarka, darussa wanda suka shahi kyawawan ɗabi'u a mahanga na addinin musulunci. Darussan da suka gabata mun yi bayani dangane da muhimmancin ibada da kuma irin tasirin da take da shi wurin gyaran zuciya, wurin tarbiyyantar da zuciya, wurin gyara ɗabi'u. Insha Allah, yau ma za mu ƙarasa a cikin wannan maudu'in. Da fatan Allah subhanahu wataala zai amfani mu cikin abin da za mu ambata. Cikin darussan da suka gabata mun ambaci aƙalla ayoyi guda huɗu wanda suka yi bayani dangane da muhimmancin ibada da kuma irin tasirin da ibada take da shi wurin tarbiyyantar da zuciya na mutum, da kuma gyara zuciyarshi, da kuma gyara ɗabi'unsa, da kuma kyautata alaƙar shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta biyar wanda za mu ambata a cikin darasi na yau, wadda ita ma tana ishara zuwa ga wannan haƙiƙa dangane da muhimmancin ibada da kuma tasirin da ibada take da shi wurin gyara zuciya da tarbiyyantar da zuciya da kyautata ɗabi'u da ma samun kusanci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat ta yi bayani dangane da zakka da kuma wajabcin zakka. Tana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da ya karbi zakka a wurin mu'minai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wannan kenan juz'i ne na aya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka karba a cikin dukiyoyinsu sadaka. Nan wurin sadaka yana nufin zakka ne, ma'ana karbi zakka a cikin dukiyoyinsu. Sakamakon wannan sai zamanto tutahhiruhum, kana tsarkake su, wa tuzakkihim biha, kuma kana gyara ɗabi'unsa da zukatansu. Da sakamakon wannan an san wannan zakka ɗin. Kenan cikin wannan aya ɗin muna iya mu fahimta cewa ba da zakka ibada ne. Ba da zakka yana daga cikin ibadodi masu muhimmanci. Ba da zakka yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa ya zamanto mutum ya samu tsarkin zuciya, ya zamanto mutum ya samu tsarkin ruhi, ya zamanto mutum zuciyarshi ya gyaru, ya rabu da miyagun cututtuka na zukata.
kenan anan wurin wannan jumla din da muke gani cikin wannan aya din wanda muka karanta inda yace tu zakihim biha din nan dalili ne wanda yake bayyane wanda yake nuna mana wannan hakika din kenan zakka ba da zakka yana daga cikin abin da yake tsarkake mutum yana daga cikin abin da yake tsarkake mutum ya tsarkake dabi'unsa ya tsarkake ruhinsa daga miyagun dabi'u kaman kenan irin su rowa da kuma kwadayin abin duniya sai zamanto kuma a lokaci guda ba da zakka ya zamanto ya gina wasu sifofi masu muhimmanci a cikin zuciyar mutum watan shine sifan karamci sifan karamci da kuma sifan son mutane da kuma son yi musu hidima ashe kenan wannan ibada din tana da matukar muhimmanci shi wannan ibada din tana nuna mana hakikanin tasirin ibadodi a wurin gyara zuciya da kuma tarbiyyar zuciya da kuma gyara dabi'u ita khususiyar wannan ibada din ta zakka aiki biyu take yi lokaci guda aiki na farko shine kawar da miyagun dabi'u a cikin zuciyar mutum aiki na biyu wanda take shine tabbatar da kyawun dabi'u a cikin zuciyar mutum dukiya tana da matukan ta'alluki da zuciyar mutum kuma mafi yawan mutane ba cikin sauki bane suke iya rabuwa da dukiyarsu ba cikin sauki bane suke iya su bada dukiyarsu ba cikin sauki bane suke iya taimaka wa mutane kuma su taimaka a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala wani lokaci har ma haƙoƙi na Allah subhanahu wataala da haƙoƙin bayan Allah subhanahu wataala mutum yana jin zafin fidda dukiya a cikin wannan to shi yasa duk lokacin da mutum kuma yaƙi zuciyar shi yayi ƙarhin zuciyar shi ya iya hidda wannan haƙi din na Allah subhanahu wataala ko kuma haƙi na bayan Allah subhanahu wataala to akwai mummunan dabi'a wanda zai gushe daga zuciyar shi akwai mummunan sifa wanda wannan aikin zai shahi daga cikin zuciyar mutum wannan ko shine rowa da kwadayin duniya da ta'alluki ga duniya da rataya ga dukiya da kuma daudan duniya lokaci guda sai zamanto kuma ya tabbatar da karamci a cikin zuciyar mutum dan sanin sanin idan mutum yana bada haƙin Allah yana bada haƙin haƙoƙin bayin Allah sai zamanto sanin sanin yana koyon karamci yana koyon kyauta yakan iya bada dukiyar shi ko da ma ba haƙin mutane bane a ganin daman sa zai iya bada ya ihsani mutane yayi kyauta wa mutane wannan dun sifofi ne wanda bada zakka take tabbatar da su a cikin zuciyar mutum a sakamakon bada zakkan da yayi kuma kasantuwan ya yaki zuciyar shi ya bada haƙin Allah subhanahu wataala sai zamanto wannan sifa din ta gadar masa da karamci ta gadar masa da son mutane da kuma son yi ma mutane hidima kenan muna iya ganin zakka tana daga cikin ibadodi masu tarin muhimmanci wanda suke taimakawa wurin tarbiyantar da zuciyar mutum da kuma yaƙan miyagun ɗabi'u da tabbatar da kyawun ɗabi'u a cikin zuciyar mutum wannan kenan zamu iya gani dangane da wannan hakika akwai hadisai da daman gaske wanda suka zo wanda suke nuna muhimmancin bada zakka da kuma muhimmancin sadaka da kuma muhimmancin infaki wannan in zamu duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka zamu ga hadisai da daman gaske suna bayanin wannan hakika din irin falalan da addako cikin wannan da kuma irin abin da yake gadarwa na tarbiyyar zuciya da kuma alkhairai da masu yawan gaske cikin amaliyan infaki
amaliyan sadaka da zaka da sauransu. Wannan kenan. Sannan zamu yi ganin aya ta 6. Ita ma tana bayani dangane da abin da ya shahi muhimmancin ibada da kuma irin gudunmuwan da ibada take kawowa wurin tarbiyantar da zuciya da kuma neman kusanci a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala na cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah subhanahu wata'ala ya ce mutanen da suka yi imani suka gaskata da Allah subhanahu wata'ala, suka ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ba da gaskiya da ranar kiyama, sannan ya zamanto zukatansu suna samun natsuwa saboda ambaton Allah subhanahu wata'ala, saboda zikirin Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya ce ku saurara, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ku saurara, lalle da ambaton Allah subhanahu wata'ala da zikirin Allah subhanahu wata'ala zukata sukan samun natsuwa. Zikiri a nan wurin ya kunshi dukkanin anwa, dukkan nau'o'i na zikiri. Akwai zikiri na lafzi, na baki, wanda mutum zai rika ambaton subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, zikirin karatun alqur'ani, zikirin addu'o'i, zikirin sallah da abin da ya kama da haka, duk abubuwan da mutum zai furta na kalmomi masu tsarki na Allah subhanahu wata'ala suna shiga cikin zikiri. Akwai shi ma zikiri na tunani, ta yadda mutum zai kasance yana zaune yana tunani yana tadabburi a cikin halittu na Allah subhanahu wata'ala da kuma azama na halitta na Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana kara masa yaqini, yana kara masa imani, yana inganta tunaninsa. Hakanan kuma akwai zikiri a lokacin da mutum zai samu kanshi a wani yanayi wanda ga shiga sabon Allah, sai zamanto ya tuna Allah kuma ya fahimci cewa wannan aikin da yake son yi aiki ne na haram, aiki ne wanda yake bai inganta ba, aiki ne wanda Allah ta'ala bai yarda da shi ba, sai zamanto ya nisanci wannan aiki, shi ma zikiri ne. Yana daga cikin mafi muhimmancin ma zikirori. Watan kenan, idan ya kasance tuna Allah subhanahu wata'ala ya shiga tsakaninka da sabon Allah subhanahu wata'ala, to wannan shine mafi muhimmancin zikiri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin sashen hadisai yayi bayani dangane da falalan la ilaha illallah, inda ya nuna ambaton wannan kalma yana tabbatar da imani a cikin zuciyar mutum, yana da falala sosan gaske. Hamma yayi bayani cikin sashen hadisai kan cewa mutumin da ya kasance kalmansa na ƙarshe wanda ya bar duniya da shi la ilaha illallah ne zai shiga aljanna. Yana ma daga cikin sashen riwayoyi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba ɗaya daga cikin sahabbansa bushara cewa yawo yaje duk inda ya haɗu da wani mumini masa bushara kan cewa idan ya kasance ya imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to shikenan zai shiga aljanna inda ya rike wannan da ikhlas. To a cikin sashen hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya bayyana cewa ikhlasin kalman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam shine zamanto kalma ta la ilaha illallah ta hana shi sabon Allah subhanahu wata'ala, wata zamanto ta zamanto hajiz, ta zamanto shamaki tsakanin shi da sabon Allah subhanahu wata'ala. Wata ya tuna Allah subhanahu wata'ala duk lokacin da ya huskanci sabo. Wannan shine mafi muhimmancin zikiri, shine wanda yake da matukan tasiri a cikin amaliya na tsarkake zuciya da kuma kyautata dabi'u da kuma gyaran kai. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke taimaka ma mutum ya zamanto ya samu kusanci a wurin Allah subhanahu wata'ala sakamakon haka. Kenan, wannan yana ƙara bayyana mana wannan hakika akan cewa lalle ibadodi sanannen al'amari ne, akan cewa lalle suna da tasirin gaske wurin kawar da miyagun dabi'u a cikin zuciyar mutum da kuma tabbatar da
kyawun dabi'u a cikin zuciyar mutum. Kamar yadda muka gani, zukata ba su samun natsuwa sai da ambaton Allah subhanahu wata'ala. In mutum zai mallaki duniyar ga, in mutum zai mallaki komai da komai a cikin wannan duniya din, amma dai in alaka da Allah subhanahu wata'ala, to ba da natsuwa. Shi yasa a cikin rayuwarmu na yau da kullum muna iya gani da yawa daga cikin mutanen da suka mallaki duniya ba abinda ba su da shi, amma ba su da natsuwa sakamakon sun nisanci Allah subhanahu wata'ala. Kenan ambaton Allah subhanahu wata'ala, iltizami da dokokin Allah subhanahu wata'ala, iltizami da umarnin Allah subhanahu wata'ala, nisantan hannun shi, wannan shine abin da yake iba mutum kusanci a wurin Allah subhanahu wata'ala, sannan ya gadar masa da natsuwa. Shine kuma hiyayyen hanya wurin yaƙar miyagun ɗabi'u da kuma tabbatar da kyawun ɗabi'u a cikin zukata. Wannan kenan da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfana da mu cikin abin da muka ambata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. اللهم ألهمنا طاعتك وجنبنا معاصيك ويسر لنا بلوغ ما نتمنى من ابتغاء رضوانك وأحللنا بحبحة جنانك واغش عن بسائرنا سحاب الارتياب واكشف عن قلوبنا أغشية المرية والحجاب برحمتك يا أرحم الراحمين.